Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa. A cikin shirin namu na yau, za mu yi karatu a cikin littafin Ezekiel Sura 24 da 25 da 26. To bari mu je zuwa sannu a hankali. A kan rana ta 10 ga watan 10 a shekara ta 9, sai Ubangiji ya yi magana da ni ya ce, ɗan mutum, ka rubuta sunan wannan rana. Ranar kenan da sarkin Babila ya kewaye Urushalima da yaƙi. Ka yi wa ‘yan tawayen nan magana da misali, ka faɗa musu cewa, Ni Ubangiji na ce, ka ɗora tukunya, ka ɗora ta a wuta, ka cika ta da ruwa, ka zuba gunduwoyin nama a ciki, dukkan gunduwoyi masu kyau, wato cinya da kafaɗa, ka cika ta da tantaƙwashe. Ka kama mafi kyau daga cikin garken, ka sa sauran kasusuwa a ƙarƙashinsa. Ka tafasa gunduwowin, ka kuma tafasa tantaƙwashen. Ni Ubangiji Allah na ce, domin haka kaiton birnin nan mai zubar da jini, da tukunya wanda take da tsatsa, wanda tsatsarta ba ta fita cikinta ba. Ka sa sauran kasusuwa a ƙarƙashinsa. Kada ka yi zaɓe, gama jinin da ta zubar yana tsakiyarta. Ta zubar da shi a kan dutse, ba ta zubar da shi a ƙasa inda za ta rufe shi da ƙura ba, don a tsokani fushina har in yi sakayya. Na zuba jinin da ta zubar a kan dutse don kada a rufe shi. Saboda haka, Ni Ubangiji Allah na ce, kaitonka, ya birni mai zubar da jini, ni kuma zan tsiba itace da yawa. Ka kula, ka tula gumagumai, ka kunna wuta, ka tafasa naman sosai, ka zuba kayan yaji a ciki, ka bar kasusuwan su ƙone. Ka ɗora tukunyar da ba komai cikinta a bisa garwashi domin ta yi zafi. Tagularta ta yi jawur domin dauɗarta ta narke a ciki, tsatsarta kuma ta ƙone. Ta gajiyar da ni a banza, wutar ba ta fitar da yawan tsatsarta ba. Ya Urushalima, tsatsarki ita ce ƙazantar lalatarki. Da yake na tsabtacce ki ba ki tsabtatu ba, to ba za ki ƙara yin tsabta ba, har lokacin da na fashe fushina a kanki. Ni Ubangiji na faɗa, zai tabbata gama zan aikata, ba zan fasa ba, ba kuwa zan kyale ba, ba kuma zan bari ba. Zan hukunta ki saboda hanyoyinki da ayyukanki, Ni Ubangiji Allah na faɗa. Ubangiji kuma ya yi magana da ni ya ce, ya ɗan mutum, ga shi, ina gab da ɗauke maka ƙaunatacciyarka farat ɗaya, amma fa kada ka yi makoki ko kuka ko ka zubar da hawaye. Ka yi ajiyar zuciya a hankali, kada ka yi makoki saboda matacciyar. Ka naɗa rawaninka, ka sa takalmanka, kada ka ja amawali, kada kuma ka ci abincin masu makoki. Sai na yi magana da mutane da safe, da maraice kuwa matata ta rasu. Kashegari da safe, sai na yi kamar yadda aka umarce ni. Mutane kuwa suka tambaye ni dalilin da ya sa nake yin haka. Sai na ce musu, Ubangiji ya yi magana da ni ya ce, in faɗa wa mutanen Isra'ila cewa Ubangiji Allah ya ce, zan ƙazantar da haikalina, abin fariyarku, da abin da idanunku suke jin daɗin ganinsa, da abin faranta zuciyarku. ‘Ya'yanku maza waɗanda kuka bari a baya, za a kashe su da takobi. Za ku kuwa yi kamar yadda na yi, wato ba za ku ja amawali ba, ba kuwa za ku ci abincin masu makoki ba. Za ku naɗa rawunanku, ku sa takalmanku, ba za ku kuma yi makoki ko kuka ba, amma za ku lalace cikin zunubanku. Za ku yi ta nishi, da haka Ezekiel zai zama muku alama. Za ku yi kamar yadda ya yi duka. Sa'ad da wannan ya faru, za ku sani ni ne Ubangiji Allah. Kai ɗan mutum, a ranar da zan ɗauke musu madogararsu, da murnarsu, da darajarsu, da abin da idanunsu suka ji daɗin gani, da abin da yake faranta zuciyarsu, da ‘ya'yansu mata da maza. A wannan rana, wanda ya tsere zai kawo maka labari. A ranar bakinka zai buɗe,
za ka yi magana da wanda ya tsere, ba kuma za ka zama bebe ba. Da haka za ka zama alama gare su, za su kuwa sani ni ne Ubangiji. Ubangiji kuma ya yi magana da ni ya ce, ɗan mutum, ka fuskanci wajen Ammonawa, ka yi annabci a kansu, ka faɗa musu su ji maganar Ubangiji Allah. Ubangiji Allah ya ce, da yake kun ce madalla a lokacin da aka ƙazantar da haikalina, da lokacin da ƙasar Isra'ila ta zama kufai, da lokacin da aka kai mutanen Yahuza bautar talala. Domin haka zan bashe ku abin mallaka ga mutanen Gabas. Za su kafa alfarwarsu a cikinku, su zauna tare da ku, za su ci amfanin gonakinku, su sha madararku. Zan mai da Rabba makiyayin raƙuma, in mai da biranen Ammonawa garken awaki da tumaki. Sa'an nan ku sani ni ne Ubangiji Allah. Gama Ubangiji Allah ya ce, da yake kun tafa hannuwanku, kun buga ƙafafunku, kuka yi murna don nuna dukan ƙiyayyarku da ƙasar Isra'ila, domin haka zan miƙa hannuna gāba da ku, zan bashe ku, ku lalace a ƙasashe, zan hallaka ku, sa'an nan za ku sani ni ne Ubangiji. Ubangiji Allah ya ce, da yake Mowab da Seyir sun ce mutanen Yahuza sun zama kamar al'ummai, saboda haka zan buɗe ƙofar shigan Mowab daga garuruwan da suke kan iyaka, waɗanda su ne darajarta, wato Bet-Yeshimot da Ba'al-Meyon da Kiriyatayim. Zan bashe ta duk da Ammonawa su zama abin mallakar mutanen Gabas, don kada in ƙara tunawa da su a cikin al'ummai. Zan hukunta Mowab, sa'an nan za ta sani ni ne Ubangiji. Annabci a kan Edom. Ubangiji Allah ya ce, da yake Edom ta ɗaukar wa kanta fansa a kan mutanen Yahuza, ta yi babban laifi da ta ɗaukar wa kanta fansa. Domin haka, ni Ubangiji Allah zan hukunta Edom, zan kashe mutanenta da dabbobinta, zan maishe ta kufai, za a kashe su da takobi tun daga Teman har zuwa Dedan. Mutanen Isra'ila za su ɗaukar mini fansa a kan Edom, za su aukar da fushina da hasalata a kan Edom, sa'an nan Edom za ta san sakayyata. Ni Ubangiji Allah na faɗa. Ubangiji Allah ya ce, tun da yake Filistiyawa sun yi sakayya, sun ɗauki fansa da muguwar zuciya da ƙiyayya mara ƙarewa don su hallakar, domin haka ni Ubangiji Allah zan hukunta Filistiyawa, zan kashe Keretiyawa, in hallaka sauran mazaunan gabar teku. Zan yi musu babbar sakayya da hukunci mai tsanani, sa'an nan za su sani ni ne Ubangiji, sa'ad da na ɗauki fansa a kansu. A rana ta fari ga watan, a shekara ta 11, sai kuma Ubangiji ya yi magana da ni ya ce, ɗan mutum, da yake Taya ta yi magana a kan Urushalima ta ce, madalla, Urushalima ta rushe, ƙofa ta buɗu, yanzu zan wadata da yake ta zama kufai. Domin haka ni Ubangiji Allah na ce, ina gaba da ke, ke Taya, zan kawo al'ummai da yawa su yi gaba da ke, kamar yadda teku takan kawo raƙuman ruwa. Za su hallaka garin Taya, su rurrushe hasumiyarta. Zan kankare ƙasarta in maishe ta fa, za ta zama wurin shanya taruna a tsakiyar teku, za ta kuma zama ganima ga sauran al'umma. Ni Ubangiji na faɗa. ‘Ya'yanta mata waɗanda suke zaune a filin ƙasar za a kashe su da takobi, sa'an nan za su sani ni ne Ubangiji. Gama Ubangiji Allah ya ce, zan kawo wa Taya Nebukadnezzar sarkin Babila, sarkin sarakuna daga arewa. Zai zo da dawakai da karusai, da sojojin dawakai, da babbar rundunar sojoji. Zai kashe ‘ya'yanki mata waɗanda suke a filin ƙasar da takobi, zai kuma kewaye ki da garin yaƙi, ya gina miki mahaurai, sa'an nan zai rufe ki da garkuwoyi. Zai rushe garinki da dundunasai, ya rushe hasumiyarki da gatura, saboda yawan dawakansa, ƙurar da za ta tayar
za ta rufe ki, garunki kuma zai girgiza saboda motsin sojojin doki da na kafafu kamar na keke da na karusai sa'ad da ya shiga ƙofofinki, kamar yadda akan shiga birnin da garunsa ya rushe. Kofatan dawakansa za su tattake dukkan titunanki, zai kashe mutanenki da takobi, manyan ginshiƙanki za su rushe, za su washe dukiyarki da kayan cinikinki, za su kuma rurrushe garunki da kyawawan gidajenki, za su kwashe duwatsu da katakai da tarkace su zubar a cikin teku. Zan sa a daina rera waƙoƙi da kaɗa garayu, zan maishe ki Fa, wato wurin shanya taruna, ba za a sake gina ki ba, ni Ubangiji Allah na faɗa. Ubangiji Allah ya ce wa Taya, sa'ad da kika faɗi, ƙasashen da suke a gabar teku za su girgiza saboda amon faɗuwarki da nishin waɗanda ake yi wa rauni da kashe-kashen da aka yi a cikinki. Sa'annan sarakunan bakin teku za su sauka daga gadajen sarautarsu, su tuɓe rigunansu da rigunansu waɗanda aka yi wa ado, za su zauna a ƙasa suna rawar jiki a kowane lokaci, za su razana saboda abin da ya same ki, za su yi makoki saboda ke, su ce, ke wadda ake zaune cikinki, kin ɓace daga tekuna, ya shahararrun birni wanda yake babba a bakin teku, ke da mazaunan da suke cikinki, kun sa mazaunan gabar teku su ji tsoro. Yanzu tsibiran za su yi rawar jiki a ranar faɗuwarki. Ji tsibiran teku za su gigice saboda shuɗewarki, gama Ubangiji Allah ya ce, sa'ad da na maishe ki kufai kamar biranen da ba a zauna a cikinsu ba, sa'ad da kuma na dulmuye ki cikin zurfin teku, sa'annan ne zan tura ki tare da waɗanda suke gangarawa zuwa lahira, zuwa wurin mutanen da. Zan sa ki zauna a ƙarƙashin ƙasa inda ya zama kufai, tare da waɗanda suke gangarawa zuwa lahira, don kada a zauna a cikinki. Amma zan ƙawata ƙasar masu rai. Zan sa ki yi mummunan ƙarshe, ba za ki ƙara kasancewa ba. Za a neme ki, amma ba za a same ki ba. Ni Ubangiji Allah na faɗa. To jama'a, da wannan ne muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Gaskiya mutanen da sun ji jiki, abu kaɗan sai hallaka, abu ɗis sai hallaka. To ga mu dai, Allah ya ba mu ganewa. In Ubangiji bai bayyana ba za mu ci gaba a rana ta gobe. Amma kafin nan, kamar kullum, ni ne naku Lami Wamdi Gona Almasihu ina cewa mu huta lafiya.